muhimmanci ga duk wani makallacin shirin fim ɗin Asin da Asin. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa saboda tana da matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tashar tamu, mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙara. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa. Kamar yadda ku sani, shirin fim ɗin Asin da Asin shiri ne da ake saka muku shi a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan ta Adam Izango Official. Mun kowa jin wannan sanarwa tamu da muka yi muku mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Ku ci gaba da bibiyan mu a kodayaushe, mu kuma a shirye muke da mu zo mu muku sanarwar da za ta ilmantar da ku kuma ta faɗakantar da ku.